masuk kalungmu barkata rahaka. Amazain bikin budget goli na ciniki mafi tsawon tarihi a ƙasar Sin. Bikin baje kolin kayayyakin shige da fice na ƙasar Sin karo na 136 da ake gudanarwa a Guangzhou, wanda aka fi sani da Canton Fair, ya nuna yadda kamfanonin da ke kan gaba a fannoninsu suka yi kirkire-kirkire kan kimiyya da fasaha. A ranar Talata ne aka bude Canton Fair a birnin Guangzhou, babban birnin lardin Guangdong na kudancin ƙasar Sin. A baje kolin na wannan karo, mai taken samar da cigaba mai inganci da sa ƙimi ga bude ƙofa mai inganci. Akwai masu baje koli fiye da 30,000, waɗanda ke baje kolin sabbin hajoji fiye da miliyan 1.15. Kayayyakin da ke nuna fasahohin da ke kan gaba a duniya sun janyo hankulan jama'a, kamar mutum-mutumin yinci na masana'antu da na'urori masu aiki da kansu da kuma na'urori masu hasken laser. Kamfanonin kere-kere na ƙasar Sin suna ci gaba da samar da sabbin kayayyaki a kowace shekara. Galibin dakunan nune-nunen suna cike da masu ziyara da masu sayayya, lamarin da ya nuna fatan 'yan kasuwa na ƙasashen duniya na yin mu'amala da ƙasar Sin. Za a gudanar da zagaye uku na Canton Fair na wannan karo tsakanin ranar 15 ga watan Oktoba zuwa ranar 4 ga watan Nuwamba. Kuma zagayen na farko zai shafe tsawon kwanaki 5.